idan defamation yana damunka, rashin son shiga cikin al'umma, ko kuma yin abubuwa which they are productive, yin hakan yana damunka, it's a sign of defamation. To probably maybe baka feeding soul naka ne, ka san cikinka wannan, misali dimbinka wannan sai yana samun abinci tukunna zai zauna lafiya. Kaman yanda dimbinka sai ya samu abinci zai zauna lafiya, haka soul naka ma yana so ka dinga feeding na shi. How can you feed your soul? It's by remembering it is created. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa akwai an من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Duk wanda ya kaucewa ambaton ubangijin sa, to shine wanda rayuwarsa zai kasance cikin kunci. To kaga cewa clearly ma an faɗa ma cewa idan har ka kaucewa ambaton ubangiji, to rayuwarka zai kasance cikin kunci. To maybe ka kaucewa ambaton Allah da yawan ibadu, sai ka gani gaba ɗaya kawai baka samun natsuwa. Abubuwan da ya kamata ka yi masu amfani ma sai ka gani duk baka samun kuzari wajen yin su. To probably wannan abin kai, it's not probably ma, kai clearly ma shi ne ma yake jawo wannan abin. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tare da ambaton Allah ita zuciya take samun kwanciyar hankali da natsuwa. Clear. To hai sai ka kasance kana feeding soul naka kafin nan ka zama very active. So wannan wasu abubuwa ne za ka yi wanda za ka dinga feeding soul naka, shi ne misali ambaton Allah, yawan zikiri subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, yawan istighfari, yawan salloli, ba sai fayilla ba, nafilfilu ma suna ciki. Sannan ta yawan azumi, yawan azumi ma ka dinga yi, yawan sadaka. Wayannan in dai har ka kasance ka zama consistent a kai kana yi, za ka ga rayuwanka ya dawo, baka da wani kunci, baka da damuwa, ko da baka da kuɗi a duniyan nan, za ka gani kana cikin natsuwa kawai ya wajen safi. Allah samu dace.